TikTok za ta launching wani sabon app da zai iya rushe Instagram kwanan nan. Shi yasa shi suke ta pushing post na hotuna da mutane ke yi 'yan watannin nan haka. Wannan ba karamin news bane ba ga mutanen da suke ganin wahalan yin videos, musamman ma mutane na photographers da kuma masu yin sana'a. Wannan hanya ce da zai sa mutum ya yi posting hotunan ayyukansa da kuma abin da yake siyarwa. Bara na nuna muku news din a wayata. Nan suka ce TikTok is getting closer to launching an Instagram rival. Ma'ana TikTok na kusa da kaddamar da kishiyar Instagram. Nan kuma suka ce TikTok is notifying users about new app called TikTok Notes. Ma'ana TikTok na sanar da mutane cewa za su yi launching sabon app mai suna TikTok Notes. Nan suka ce irin hotunan da kuka riga kuka yi posting a TikTok, automatically in kuka yi downloading TikTok Notes, hotunan za su fito a can. Sannan kuma in ba kwa so za ku iya cirewa. Nan kuma a website ɗinsu note.tiktok.com ga download button amma bai fara aiki ba. Ni shawara ta a nan shine irin videos da kuka yi posting ya zama viral, za ku iya ƙirƙirar photo carousel da shi ku yi post da shi. TikTok za su taya ku kai shi viral. Amma me kuke gani, wannan sabon app na TikTok Notes kuna ga zai rushe Instagram?